Wannan ita ce hanya mafi sauki da aka buga kowane irin lissafi na mathematics cikin sauki da wannan calculator mai suna Maths Cafe. Yanzu gashi nan misali, gashi nan saka muku, gashi nan misalin calculation da zan buga a jiki, gashi nan na simultaneous linear equation ne, to gashi nan na saka kowane irin calculation na duniya an ka saka a jiki. Wannan calculator tana da wannan fa'idar. Zan aje muku link ɗinta a description na wannan bidiyo. Kar ka manta, idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin, ko kuma ka daɗe baka ka manta ka danna mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka yi share, kai comment, kai like. Yanzu za mu shiga cikin aikin mu gadan-gadan. Ba tare da ɓata lokaci ba, sai ka shiga cikin Google Play Store. Ga Play Store za ka rubuta Maths Cafe Equation Solver. Bayan ka rubuta, ga ta nan ta uku a layin nan mai blank abu, gashi nan ita za ka ɗauko insha Allah ɗan uwa, sai ka shiga ka buɗe ta. Ni kaga na riga ne install, gashi nan ɗaya wasu daga cikin abubuwan da take yi. Yanzu sai ka shiga ka buɗe wannan calculator. Gashi nan na riga rubuta komai, ga sunan su formuloli su wannan gabaki ɗaya an riga an gama da wannan calculator. To dan uwa an ka manta ba kai mana subscribe ba, kai mana comment, kai share, kai like. Nagode.